ba na karɓa kuɗi in mutum zai sani ne masa waƙar fim. Aminan juna muke muna da kyakkyawar fahimta an ka zo kana so kai fim kawai in maka waƙar. Duk wanda ya sani ne waƙa zai ga cewa ba jinga muke ba biya ake. So shi ne an ce ba ku da yan masu waƙar fim sun fi koya. Haka ne, masu waƙar fim din dukkan suna yi wa sarauta waƙa, suna yi wa aure waƙa, suna yi wa faɗakarwa waƙa, yawancin su kuma suna yi wa annabi waƙa. Ka gani yau saboda ayi waka mata mutu a fim. Ya masu ganin mawaka a matsayin maroka wannan wasu suna amsawa wasu kuma sai su ce su ba maroka bane. Rashin sanin bambancin ko kuma asalin abin ne. Wasu ma mawakan da kansu ke kiran kansu su maroka ne, musamman a kamar makaɗan baya akwai wanda muke kallon su malamai kamar yanzu misali Sani Sabulu zaka ji na cewa roƙo ba gado na bane Allah ne ya sa. To saboda haka irin mutane irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, irin su Sheikh Ibrahim Inyasi, Shehu Shagari mawaƙa ne. Mutane irin su Sarkin Musulmi Sultan da Suki mawaƙi ne, wanda a lokacin da aka kama shi aka je aka kulle shi waƙa ce abokin hirarsa. Cire kiɗan ka ɗauki waƙa a rubuta karanta. So Sani Sabulu sun kira kansu maroƙa, me yasa ne ba shi wato fahimta ce, amma kaga fahimta ce yanda yake kallon an dame shi ana faɗin haka sai ya amsa hakan. Amma kaga Shata bai karɓi wannan tsarin ba, bai taɓa kiran kansu cewa shi maroƙi ba. Roƙo bane, hikima ce, wani abu ne wanda ba za ka iya ba. Kai abin da ka iya zan yi, dan siyasa ne kai zan yi tsaya takara in zama kai ko in fika. Boko ka je wani kewayayyen wuri kai karatu zan iya zuwa in karatu. Sauka kai alkurani ma zan iya tafiya gabas ko ba gabas ba a gida ma sai ni malami na ma ya zama Sudais a rediyo kwarai. Ma waƙar nan ba kowa ne zai ka san wani aka ce akwai jahilci sai ga kalmar jahilci tana masa tsauri ya dauka zagi ne. Duk abin da baka san shi ba ka jahilce shi, duk abin da baka da ilimi akan sa ka jahilce shi. Amma ta ina waƙa za ta zama haramun, ta inda zance ya zama haramun.